Farilan alwala guda nawa ne? Farilan alwala guda bakwai ne. Kaji mahaukaci da ya ce mini wai guda biyar ne ko guda goma ne. Kai Alameen, ina ji fresh. Wannan dai kaɗan kenan daga cikin wani sabon zazzafin kundin waƙoƙi na musamman daga G-Fresh da Alameen Triple mai taken rikicin duniya, wanda Hausawa ke ƙarasa kalmar da cewa da mai rai ake yi. Rikicin duniya, Arewa Boko Haram, rikicin duniya, Arewa kidnappers, rikicin duniya. an rufe makarantu tun da dai su dai banda 'ya'yansu. Duniya halin mu ni da kai ba ɗaya bane. G-Fresh da Alameen Triple sun yanke shawarar aikin wannan kundi ne duba da irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya na taɓarɓarewar tsaro, wanda yake matuƙar ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Music game is good to go. Warehouse family, Wanda a takaice yanzu wannan kundi ya shiga kasuwa, kuma ana mallakarsa ne kai tsaye ta hannun G-Fresh. Warehouse family, Daga cikin mutanen da suka sayi wannan zazzafan kundi na rikicin duniya, akwai shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahuta Rarara, inda ya siya akan kuɗi naira 50,000. So Dauda Rarara, na gode sosai ga dala 100 nan da ya bani yanzu a maimakon 50,000. So na gode sosai Rarara, na gode sosai, and duk wanda ya riga ya siya ba sai ya ƙara siya ba. Yes, in dai ka sai album ɗin rikicin duniya, to ita wannan waƙar zan tura maka. Kuma mu waƙar mu ko da 1,000 ce kake da ita, ko da 500 ce Allah ya hore maka, ka siya mu dai mun san kana tare da mu in kai supporting the moves din mu. Yes, G-Fresh Alameen aka Zainab Gimbiya aka rikicin duniya in the building. all of us cause we're wearing designer see. Daga cikin mutanen da suka sayi wannan kundi akwai Shamsu Shamu daga jihar Kano, inda ya siya akan kuɗi naira 2,000. Ni ba komai bane. Munafurci. Sai kuma Saminu Libya, inda ya siya akan kuɗi naira 10,500. Music game is good to go. Shi kuma Saifullahi dan jihar Kano ya mallaki wannan kundi na rikicin duniya akan kuɗi naira 5,000. I'm putting you down, Warehouse family, Nana daga Lagos ta siya akan kuɗi naira 1,000. family, Warehouse family. Bash daga jihar Nasarawa ya siya akan kuɗi naira 2,000. Ita kuma Ummita ta sai kundin rikicin duniya akan kuɗi naira 2,000 kamar yadda kuke gani akan hotonta. Abba Emerima daga Maiduguri ya ba da naira 1,000 domin mallakar sabon kundin rikicin duniya. Suleiman daga Algeria ya siya akan kuɗi naira 500. Safiyan ɗan jihar Taraba ya ba da naira 1,000 na mallakar kundin rikicin duniya. Waima Suleiman daga Saudiya ta siya akan kuɗi naira 10,000. Ibrahim daga Kano ya siya akan kuɗi naira 500. Malan ka kyalan mutum dan adam. Rakesh daga Anambra ya siya akan kuɗi naira 1,000. Ai ba alkhairi bane. Hypocrite. Sai kuma Okasha Muhammad daga jihar Kano wanda ya siya akan kuɗi naira 5,000. Family, Idan kuna buƙatar mallakar naku kundin waƙoƙin na rikicin duniya, za ku iya yi wa G-Fresh magana kai tsaye akan wannan lamba. Tarawa 234 38 99 3436. story change in a collect in a check make it inconclusive. Bayan kun siya, za ku iya turo hoto akan lambar WhatsApp ta G-Fresh da muka gaya muku a baya, domin mu samu damar saka ku a irin wannan labarai na mutanen da suka mallaki wannan kundi na rikicin duniya. So humanitarian, masu zagin sun yi zagin alarba da yan. Sai dai idan kuna ra'ayin ba kwa so a ganku a duniya, za ku iya mallakar kundin kawai ba tare da kun turo hoton naku ba. We trust all of us in Kano, alhamdulillah. Damn. Daga ƙarshe, idan kuma kuna zaune ne a ƙasar Libya, cikin sauƙi za ku iya kiran Alamu ɗan Malu akan wannan lamba. Tarawa 21 8 9 2 7 4 3 2 5 4 4. Tunda ya ganki ya yarda da ke ce, kuma tun daga jin lafazin ki ya zauce.